Da haka kuma bari mu leka mazabar kura madobi garin malam da can ma aka gudanar da zaben cikin gida na jami'ar ta APC a kujerar majalisar wakilai ta tarayya a karkashin inuwar jami'ar ta APC da aka fafata tsakanin tsohon kwamishinan ma'aikatar raya karkara Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso da kuma na majalisar tarayyar mai ci Honorable Kabiru Dan Hassan da Hajiya Hama Ali Awari. Bayan kammala zaben ne baturen zabe ya ayyana Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso tsohon kwamishinan ma'aikatar raya karkara da wanda ya samu nasarar lashe wannan zabe da kuri'u 150 yayin da dan majalisa mai ci Honorable Kabiru Dan Hassan ya samu kuri'u guda 4 inda Hajiya Hama Ali Awari ta samu kuri'u guda 6. Alaisunu Sitaraki shine babban zami'in hukumar zabe yayin da aka gudanar da wannan zabe na jam'iyyar ta APC kuma gashi da jabin da ya gabatar a wannan wuri. Kaga murya kaga murya kai wannan yawa so ne kuma shi shugabannin ƙananan hukumomin kura Honorable Mustapha Abdullahi da takuransa na garin malam Honorable Mudansin Aliyu da Kasoyi da shima shugaban karamar hukumar Madobi Honorable Muhammad Lawan Yahaya dukkaninsu ga jawabin da suka kawo yayin wannan zabe na fidda gwani na jam'iyyar ta APC a zaben da aka gudanar a wannan mazaba ta kura madobi garin malam na dan majalisar wakilai ta tarayya da Kabiru Idris da Hama Ali Awari Musa Ilyasu ya samu bisa tawo ka zo irin namu bisa ganin irin tafiya da ake yi wanda ni na faɗa na ko faɗe fitowar Musa Ilyasu alheri ce a gare mu da gaskiya ni da iyayen madobi ni muka ba sa mota da ciya ba su yi magana in sai su ta rama na ba ka ba su kwana su gaido ga kwana mu bayan wannan ba Allah zai fitar da fa'ida ga kowa Allah a nan gurin da girma nan ba idan Allah ya taimake ni ya zama tabbata ya zama masha Allah wallahi ba so muke ka zo ka raba mu wallahi ba so muke yi ka je majalisa ka wani abu sabanin abin da doka ta ce na yi ka sai isar da sakon na kan kullum mutane muna ji yanzu mai girma dan takarar majalisa akan doron jami'ar APC muna fatan Allah ya baka nasara amin karamar hukumar kura da garin malam muna cikin wani yanayi wanda ya kamata a ce an gwamnatin tarayya ta taimake mu wannan yankin namu har da kukura mu muke samowa da kusan kaso 70% na Najeriya gaskiya girman dan takara wannan yankin namu da muke samar da abinci wannan noman da muke akwai wani abu da ake cewa side effect ya haifa mana da wata matsaloli wannan noman ya koma da zamani da shi ake yi mafi rinjaye abin da yake kashe mutanen wannan yankin namu da shi ciwon hanta mafi rinjaye sakamakon wannan noman da ake yi mai girman nan ba ku kai washin majalisa a duba a ware mana wani bishiyar karara wannan yankin an gama an gama a baya mun ne ma mun rasa wallahi kyakkyawan zato ne mun san za ka iya neman mana a gyara mana asibitocin mu a samu mana da wani magunguna da za su kawo mana a gyara mana a gyara mana a gyara mana a gyara mana wallahi Allah ya san da ta biyar da saiwa wallahi ba ga tunsa na yi musa ne ba dan ra'ayi ba dan wani ce wannan umarni ko la'a ko wallahi dai kyakkyawan Allah saka mu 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 All
ai sarka mana ne ni jama ni ai ka wallahi ai da ji na Allah sheda da duk wanda suka ga ka ga wannan karo har ga Allah ba ku ya mu so ka ga da koshi sai ga Allah kai kuma da ke sa rai in Allah ya da sai mun daka Allahu Akbar Allahu Akbar sai ga ga ku din da safiya Allah ya bada ku da amin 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 insha Allah da sharri da kuma da gaskiya ne Turgarin kuma sai jawabin tsohon kwamishinan ma'aikatar raya karkara kuma wanda ya samu nasarar lashe wannan zabe da ƙuri'u 150 Dr. Musa Ilyas Kwankwaso ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da dukkanin masu ruwa da tsaki na wannan jam'iyya ta APC musamman gwamnan jihar Kano Dr. Mama Ganduji da ya ce ko shakka babu idan Allah ya bashi nasarar cin zabe na gaba zai rungumi kowa da kuma kai komo wajen ganin cewar ya samar da al'amura daban-daban da za su ce da wannan mazaba gaba. A kura muke kun san wannan cibiya ce ta kwankwasiya ta ƙarya wanda duk wanda yake wannan yanki a Kano kwankwaso daga nan ya fito kuma aka yi zaɓe guda bakwai muka kada kwankwaso ya tsaya zaɓe ya kawo a ciku muka kada a ciku Buhari ya ci ya tsaya zaɓe muka kawo Ganduje shi kuma ya kawo Abba gida-gida ya faɗi muka ci ya tsaya zaɓe muka kawo sanata Malam Ibrahim Shekarau a wannan lokaci wadda aka zaɓa yanzu ya koma gurinsa muka ci zaɓe shi kuma ya faɗi aka sake kawo dan America dan Amurka London ba san shi ba dan ya ci mu ne ya tsaya zaɓe aka ce ga inda ya faru kutalawa ne amma a ƙarshe aka yi wani cuku-cuku a hukumar zaɓe muka runguma muka zo nan kura da ƙuri'a ta madobi aka hada aka tabbatar da dan America ya ci zaɓe aka zo zaɓe na dan majalisar jiha Kabiru Cunkoso wajiya mana kwankwaso ya faɗi wajiya mana aka sake zuwa zaɓe na inconclusive mu muka ci zaɓe kwankwaso ya sake faduwa da mu aka yi aka sake rusa zaɓen mu muka sake cin zaɓe kwankwaso ya sake faduwa da mu aka yi ina so in gaya wa ɗan kura da madobi da garin malam duk wanda yace zai yi magudi Musa Ilyas Kwankwaso ya fito da muna ba shi kana tunanin magudi to mu ne
wanda za ka yi karo da mu kuma ka je kasa. Na dan majalisar tarayya ina so in sanar da ku jam'iyyar APC za ta ci zabe a kasa. Jam'iyyar APC za ta ci zabe a Kano. Jam'iyyar APC za ta cinye yan majalisar tarayya. Jam'iyyar APC za ta cinye majalisar jiha. Wanda duk ya ce ba wannan ba. Mai girma shugaban karamar hukumar garin Malam bayin Allah mutanen Allah shugaban karamar hukumar Maduɗi masu girma shugabannin jam'iyya delegate da wayannan ƙananan hukumomi guda uku muna godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai kamar yadda aka kammala zaɓe na nani lafiya mun tsaya zaɓe ɗan takarkaru guda uku kuma Allah ya bani nasara. Ina kira da dukkanin waɗannan 'yan takara Kabiru ɗan Hassan da ya ja ma Ali Aware da Zulo haka kai domin mu ciyar da wannan jam'iyya gaba. Muna godiya da jagoran jam'iyyar APC na jihar Kano mai girma zababban gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kalimar Islam. Muna godiya da shugaban jam'iyya. Muna godiya da shugabanni da kwamati da aka turo domin gudanar da wannan zaɓe wanda aka yi shi lafiya zama lafiya a gaban hukumar zaɓe a ƙarƙashin ƙa'idoji. Muna godiya da kowa da kowa da jami'an tsaro inda kowa ya godiya lafiya. Allah ya yi kowa da lafiya. Assalamu alaikum. Dr. Musa Ilyas Kwankwaso kenan tsohon kwamishinan ma'aikatar raya karkara da walar jama'a ta jihar Kano wanda ya samu nasarar lashe wannan zaɓe na cikin gida da aka gudanar a kujerar masarar wakilai ta tarayya a mazaɓar kura Maduɗi da garin Malam da ƙuri'u 150. Daga kuma masu kallo ta sauraro yadda taukawa na kenan a cikin wannan shiri na idan rana ta fito a madadin hukumar RTV ƙarƙashin jagorancin Director General ta hukumar Ajasa Ibrahim da masu taimaka mata Mamman Sunusi Jibrin Yusuf Hamza Sale Kafin Ciri Mansur Mamman Dan Kadi Maria Adamu da Yusuf Ibrahim Kwaru suka ɗauki hoto Sale Ibrahim an awaki da shirya na gaba tun dake cewa musadu a shiri na gaba kafin sannan a sha kallo ta sauraro Afiya Bisalam. Aiki komi dare.